ya shi wato kakannin nan namu fa yan bakin ciki ne. Na rantse da Allah duk abin da za su yi ba dai suna ganin sun koya dukiya a nan gurin sun kulle ta a ƙasa ba za mu yi arziki ba to wallahi sai mun yi kuɗi insha Allah. Dole sai mun kwakulo duk inda suka sa dukiyar nan wallahi. Idan za ka je ka samu dukiyar ta kakan. Ai an ce in dai na zo cikin ramin nan da mun bincika za mu samu. Kana ji ko akwai wani katon gwal da kakana suka yi fada da sarki a lokacin a can wajejen aka ce ya binne shi. To ai shi ne wajen ka samu. Ba kai an dame me nake gani can? Ina Gai baka gani ne kai baka gani sai? to ai ni ba abin da nake gani. Kai dodo fa nake gani fa. Dodo nake gani fa. Ya shi jira ni ya shi ina ran ya shi ya shi na ga da ya Oye bala'i. Ai dan jin wai ina kake jana ne? Ina kake jana ne tunda zai ka ce wai kakanka ya binne kuɗi kuma ka ja ni na ci wahala. Ya rage so ne. Ka san yadda za a yanzu? Kawai na haƙuri da kuɗin nan kawai in ka samu kuɗin nan zan zo mu ci tare. Gaskiya. Me? Kuɗin mana. Ba. Hauka ake yi? To sai saka an cikin kake wasiba da bala'i. Tare da kai muka fara shan wahalar nan ko ba haka bane? Ya kamata ka bari mu tono dukiyar nan tare. Duk cikin wahalar da kai ba gani ba. Ya kamata a ce duk ka bari kawai ni na haƙuri da arziki nan lokacin da ka je ka tono gwaldin na kakanka. Kwanan nan za mu yi kuɗi wa. Sai mu zo mu abun nan. Ni ban muna sare ai. Kawai yadda baka dinga bani wahala.